gaskiya Abdullah Shahin nan yayi dadi na ga mai da zaka ji dadin shi wato kai tun daga zaman kasar Laraba wannan shikenan ka saba tun daga jikara tu kasar Laraba nan ka saba da dadin Shahin nan ai na ga mai dole ne aka mai shi da zaka ji dadi da kawo shi mai da tun jiya ma an kawo to aka mafa yafi sa karewa mafa haka haka yafi sa karewa da wani kofi uku ne ma ye wallahi kai wallahi ya ka ji gardin ah da kai wallahi yayi shine kai gaskiya ana zafi ai ina tura wani sako ne salamu alaikum to duk musa manya manya an yi babban bako yau mutum da ili a'a baka da sauka barka da yamma ya gida lafiya lau a da ili abdullah baka dai ina gajiya a kai an gama karatu wallahi an gama tin yau shi to sai ai kokari a biyo lai amma kai laifi ba eh shin shay ba matsala yanzu yake ce mun yaji dadin shay cin ki ta da ma tun je ne aka wada ai daga office nake okay ga zan ba mu da yake sai ni ban ga da kike na gane kai ai saboda ta dip dip saboda fresh saboda sanyin gurin nan ai sai da shay a gurin kuwa ai kokari ai karatu a gama gaskiya insha Allah a ta office gaskiya kada ai shirme a gaskiya a je ai karatu a zama wani a taimaka wa kai gaskiya dan yanzu yaro ba sha wanda yake da wuce ka bashi illa iji wallahi wallahi haka ne wallahi yanzu mu ba dan karatun ba zamu kawo wannan matsayin a ina a'a yanzu ma na canza mota fa a'a ba wannan ware kuwa gata nan a'a canza mota kyau wallahi wannan shi gege mota ai jiya nan na canza kai ko nan ba babu mai ai to na ga ma sabuwa ce fa ye sabuwa ce fa a'a la sai haka to ni da ili sai ga ka tafi office eh ka dade gurin zaman nan gurin hirin ne sai ga kwana biyu kwana uku ba ka zo ba bosho aiki ai aiki ne mun yawa aiki ka gani ba office ba ni ba a gida ba inna lillahi yanzu ina office eh yanzu nan za ka ga mutane an zo ɗan kwangila na makai bangaren kwangila ai bangaren kwangila ai duk wani gine-gine da wadan titina ai da hannu na suke ka ko dole ku ba zai zauna ba ka gani ne mai dubawa ni ne mai sawa a biya kuma barin gaya maka ko ina gida to ba ni da sukuni ba zaka ji wani dan kwangila ya kira ni wannan ya kira ni wancan ya kira ni kasa da sanin ya kira wai ka call waiting shine ai kuwa sun yawa ai wato aiki wannan yanzu da wani mai tayi nawa ai wannan ba ni ta kai ban gane ba yawa alheri ne na office alherin office wannan a kwarai da gaske ai wacce tsohuwar ma tana gida ita ma wacce alherin office ne ita ma wannan alherin office wannan dan kwangila ne turo min da ita 2018 ce ba a'a to ni abun nake maki ina kace alherin office yawa office eh gwamnati take ba ku wani kudi ne ko kuma wani percentage ko allowance ko kuma an kai kwangila an yi aiki a miliyan 10 misali kana da miliyan 1 percentage din ka kenan ai yanda tsarin aikin yake eh yanzu misali aiki ne za ba dan kwangila eh ki gina wani abu ni ne mai zuwa na duba to idan naga dama aikin nan ko yayi ko bai ba nace da hukuma yayi eh to an gama to yanzu duk aikin da zan je in duba idan na rubuta na bada recommendation to aiki ya gama kawai za a biya kuma duk dan kwangilar da iko kwangila ka san biyan layi ne fa layi ne a biya wancan miliyoyin kudi to idan na tashi idan ka zo ka bani wani abu na alheri ka kawo mun wadansu kudi to sai in dauko ka sai in dawo da kai gaba ko a ba yake sai in dauko ka to kai ne a karshe sai in dawo da kai gaba shi wannan na gaban tunda bai san alheri ba sai a dauki file din sa sai a mai da shi baya to wannan na gaban to kaga ai shine mutumin da zai dauko na biya baka ai shine mutum shine alherin wannan shine alherin obus yo wanda abun ka bosho alherin obus yanzu gidana da haka yake ah bai na da yake giran ka sai mun durduruka saka fa mun shiga to yan kwangila ne sai gina mun shi duk alherin shi ma alherin obus ne eh ya ana da suke karatu a jami'a kudin karatun da ake biya musu alherin obus ne a takaice dai komai naka da alherin obus ne ai shine martaba aikin ai ina da ili ina jin ka inna lillahi wa inna ilaihi raji'un musulmi an baka takarda ka rantsi zakai aiki fi sabilillahi ka taimakawa kanka ka taimakawa wani ka dauki na gaba ya koma baya na baya a mai da shi gaba ka dauki na baya ya koma gaba i baka wani abu
har ka dinga furtawa cewa wai alherin ofis to ka ci da matanka ka ci da ƴaƴanka mota da kake hawa gidan da ka gina sutar da kake sawa abincin da kake ci duka wannan alherin ofis ne ina da ili na jin ka bushe wallahi billahi allazi la ilaha illa huwa in har ka saki mala'ikan daukar rai i dauki ranka a wannan matsayin da kake kuma kake cewa wai alherin office ka san abin da kake cewa kana haramta halaka kana kuma halatta haram inna lillahi wa inna ilaihi ba da shekara kana kana wannan abu karba alherin office ai akalla ai shekara ta 30 aiki kuma dai harkar alherin shi ne take shigowa ake kai kawo da shi da wannan matsayin ina da ili billahi allazi la ilaha illa huwa ko musulmi ko kirista ya maida na gaba ya koma baya ya dauko na baya ya koma gaba a dauki abu a baka wai kai magana alherin ofis wallahi ka haramta halaka wallahi ka haramta halaka to kuma gwargwari astaghfirullah kuma gwargwari kamar kace zina aure ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un inna lillahi wa inna ilaihi raji'un a dauki cin hanci da rashawa a danka maka kai ka sani wataƙila aikin nan ma bai ba ya dauki wani abu baka sannan ka zo har kana magana kana gaya duniya cewa wai alherin ofis billahi allazi la ilaha illa huwa ki yayi fadan wannan maganar ban hana ka karbar aikin alherin ofis kake cewa ana ba ku kudi kana jin dadi ban hana ka karba ba amma ka canja abun suna idan ka mutu da wannan kalma a bakin ka na rantsi da Allah ba za ka ci aljanna ba gaskiya ne kuma gashi ka ce shekara 30 ayi ko shekara 30 ba ma wai wata daya ba wata daya ba ba wata 30 ba to ba wata 30 ba aljanna Allah ka yafe mana na rantsi da Allah ba wai to kuna zuwa ba wai Allah ya yafe muku ba na farko dai an shiga kai tuba na gaskiya yawa sannan ka nemi mafita shine farko ya Abdullah ka nemi karin ilimi Abdullah kai yanzu ka gama kartinka in ka fara aiki kada a dauki cin hanci da rashawa a danka maka a ina ka zo kana bayani cewa wai alherin office ba alheri bane ba sai bane sharri ne kana haƙi ne madalla da ili ina baka shawara insha Allah billahi allazi la ilaha illa kaga ritaya ka saura bai wuce maka shekara 5 kai ritaya to karka yadda wannan shekara 5 din nan ta riske ka kana karbar kudin mutane kana cewa alherin ofis ran da ka tsaya a gaban ubangiji wallahi wannan abin da kake cewa alheri na rantsi da Allah in na leka jahannama ban hango ka ba to garwashi ne danne ka in baka tuba ba na rantsi da Allah ba za ka kai labari Allah ubangiji Allah ka yafe mana ice da abubuwan da kawo ne ba da alherin ofisin bane su ba Abdullahi ko muna laifin da mu na zuwa tukuna wannan mu cikin ka bar mu gaba fatan ya canja wannan al'amarin kullum to yanzu bosho gaskiya na ci yama yama da yawa a ciki na kuma wannan bayanin da kai min ya daga min hankali ya tayar min da hankali Allah ubangiji ya sa mu ya ci amin Allah me ya kare inda ya ga zuciya shikenan nemi fita shikenan nagode ita wacce mota ya za da ita gurin nan kamuruwa nagode sai na je gurin malamai na yi bincike tukunna naji da abinda malamai kuma